Blog TV. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa cikin wannan channel mai albarka AU Blog TV. Idan wannan ne farkon shigowarka, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Kamar yadda muka nuna muku yadda zaka kalli chatting ɗin kowa a wayarka. Yau kuma insha Allahu za mu nuna muku yadda zaka haɗa WhatsApp biyu a wayarka. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon domin kallon yadda zaka yi wannan aiki. So kafin mu fara, ka duba description ɗin wannan bidiyo na ajiye link ɗin wannan application ɗin. Bayan ka yi downloading ɗinsa sai ka zo ka shige shi kamar haka. Wannan ita ce fuskar application ɗin. Kana shigarsa kamar haka za ya buɗe. Sai ka jira ya bude. Wannan shine cikin application din. Sai start. Sai ka taba allow. So gashi nan wani waje zaka ga add app here. Sai ka zo ka taba wannan alama plus din kamar haka. So gashi nan application ɗin da yake cikin wayarka wanda kake so ya zama guda biyu, gashi nan sai ka zo ka taba WhatsApp ɗin nan kamar haka. Kana tabawa sai ka zo ka taba clone ɗin nan, kana tabawa zai yi cloning, yana gamawa sai kuma a fara aikin. So gashi nan yayi adin. Kana zuwa sai ka zo ka taba WhatsApp din nan, kana tabawa a nan ne zaka dora account din da kake so. So gashi nan sai ka zo ka taba agree and continue. Kana tabawa za a nuno maka wajen da zaka sa number wayar da zaka bude wannan WhatsApp da shi. Ni yanzu bara in sa namba na, a zuwan ni nake so WhatsApp ɗina ya zama guda biyu. Ina yi a wancan sannan kuma ina yi a wannan ba tare da sun haɗe ba. Bara na sa nambar waya na 0 so sai in taɓa ok ɗin nan kamar haka, sai in taɓa next. Ina taɓa next ɗin nan za ya fara connecting. Bayan ya yi connecting sannan sai in zo in rubuta sunana. Yanzu gashi nan sun ce min you will be verifying for the phone number. Gashi nan is this okay or will you like to edit the number? Idan ina so in edit din number, ma'ana ko na rubuta ta ba daidai ba sai in taɓa edit domin in rubuta daidai. To amma ni tun da daidai na rubuta sai in taɓa okay ɗin nan kamar haka. Ina taɓa okay gashi nan za ya buɗe. Za a turo min wani sako wanda zan yi verify. Na samu sako daga WhatsApp, an turo min 6 digit domin in yi verifying din account dina. To sai in zo in sa su a nan wajen domin account dina ya cika. 161,800. Gashi nan yana yi verifying, yana gamawa sannan sai in zo in rubuta name din da nake so in yi amfani da shi. So a nan ne zan rubuta sunan da nake son using da shi. Yanzu bara rubuta sunan da zan yi amfani da shi a wannan WhatsApp din. Misali bara rubuta sunana domin in ci gaba da yin amfani da WhatsApp guda biyu a waya. Gashi nan na rubuta Hussein Alkhairi. Zaka zo kai ma ka rubuta sunan da kake son yin amfani da shi a wannan WhatsApp din naka wanda ba shine tsohon WhatsApp ɗinka ba, ka yi sabon WhatsApp kuma wancan yana aiki, wannan yana aiki ba tare da sun haɗe da juna ba kuma a waya ɗaya. Sai ka taba next. Gashi nan yana initializing.
So kamar yadda kuke gani gashi nan wannan ita ce fuskar WhatsApp kamar yadda kowa ya sani. Sakamakon bani da wani chatting da nayi shi yasa ya fito a haka, sannan nan kuma bani da wani group da nake da shi yasa nan ma ya fito a haka, sannan nan kuma bani da wani status wanda na dora ko kuma wanda friend ina suka dora shi yasa naga haka. Nan kuma babu wani kiran da na shigar ko aka fitar shi yasa naga ko ba komai a ciki. Amma yanzu da na fara yin amfani da shi a kwana a tashi nan zai cika da chatting, sannan nan ma groups ɗina da nake da su na sabon WhatsApp ɗina duk wanda aka sani ko kuma wanda na shiga zan gansa a nan, sannan status ɗina zan yi shi a nan, sannan kuma bayan na yi status ɗina a nan sannan duk wanda ya status shi ma zan gani. So idan wannan bidiyo ya burge ka kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.